Barkanmu da sake haɗuwa. Alhamdulillah, kamar yacce muka tsaya a last class namu, mun yi magana mun nuna kuma yacce za ka importing music naka ka kawo shi ko music play music, background music da dai duk wani take ma idan misali invitation card za ka yi. So wani zai baka music ɗin sa ka sa mashi, wani kusa irin yanzu zamani mutum zai yi a waƙa za a yi masa waƙan biki kuma zai baka ka sa su. In ya baka sai ka kun ga yacce muka import music a last class namu, so haka za ka import. So yanzu abu na gaba shine za mu rubuta suna, the family, waye duk wannan abubuwan na invitation card da dai mutum irin tsarin da yake so ka bashi, mutum tsarin da yake so ka rubuta masa da kuma komai da komai. So for now let's try za mu invitation card din. So ga gun text kamar yacce na gaya muku a can last class namu, nan ne gun rubuta text. So in muka clicking gashi click za mu yi. So idan muka yi clicking zai kawo mana mu rubuta text yanzu. Okay, so alhamdulillah kun ga kawo mana nan. So yanzu abinda na farko normal invitation card kowa ya san dai dama za ka fara in na Hausa za ka yi, in na Turanci za ka yi. So let's try za mu sa the families of gashi kowa yana gani mun riga mun rubuta. So kun kuka kula nan gun anan ne rubutu na. So it depends da yacce za ka tsara abin, da already kai ka san ka tsara yacce za ka yi masu. So amma normal dama kowa wannan invitation the families of Asam yake zuwa. So yanzu abin da za mu yi nan gun kuna ganin wani gun an sa basic kamar yacce kuke gani. So wannan shine sunan font wanda kake amfani da shi. Idan na ce font ina nufin style na rubutu kenan. So ga wani gun nan color. So nan gun shine gun da aka changing or import new fonts da kake da su. So yanzu mostly computers ma suna zuwa da default fonts wanda ba sa wuce guda 50 ko kaza. If you have kana tunanin kana so ka samu wasu fonts din, so za ka iya downloading, akwai wasu ma za ka yi mun magana zan iya tura maka tun da gaba ɗaya fonts a KB ma suke zuwa. So yanzu kun ga basic yake. So let's change another font. Za mu duba in muka shiga. So za mu duba zai buɗo mana ina ne za mu sa wani kalan font muke so and also wani style muke so a cikin fonts ma duk zai nuna mana su komai da komai. I think I have almost 200 fonts a cikin computer. So kun gan su gaba ɗaya nan duk rubutu ne, fonts ne wanda za mu yi amfani da shi. So yanzu wayannan yanzu misali in kuka kula nan wanda za ku ga delete da wayannan din na riga na importing nasu. Kun ga gaba ɗaya guda bai fashi da ne ko bakwai ba, ga wani Chila, Berlin Sans, FB, Acrobat, Gasnan. Wannan kuma ba riga na importing ba, amma for sure in na danna zan yi importing nasu tunda kun gani ina da su ga Arabic. So yanzu abin da zai faru yanzu na ce muku a basic yake. So yanzu ba mu amfani da wannan Chila din ko kuma ba mu amfani da Hobo STD. So kun ga ya canja nan gun ya kuma Hobo STD. So nan kuma da kuke gani shine gun sa color. So yanzu let's try wannan color ne zai matching da wancan color background din namu da ke ciki. So for me I think white zai fi. Let's try it and see. So mun na buɗe na danna okay. So kun ga yanzu abin da ya kawo rubutu na ya kawo the families of. So yanzu ina so kowa ya mai da hankalinsa a nan gun, saboda nan gun is so tricky haka, is so kuma confused and complex haka zai dan mana. So yanzu abin da zai faru, let's do it bit by bit. So abin da zai yanzu in kuka kula gashi na kawo, kula sosai gashi na kawo the families of mu. So a tsakiya yanzu ko tashin farko. So in kuka kula kowane angle ɗaya, biyu, uku and the last one na hudu kenan kun gani. So yana nufin nan zan iya danna sai scaling nashi in rage size in rage ƙarfi. So in na zo haka kun ga na rage size ɗinsa ko ba ka, in dai zuwa tsakiyar dama haka yake kun ga na rage size ɗinsa ko. So in na rage nan kawai nake taɓa a gefe, za ka iya taɓa nan ka yi ta sama, za ka iya taɓa nan duk ko ina in dai a jikin four angles nan ne za ka iya taɓa. So idan ka jawo sama zai, idan ka koma ciki a jikin mouse ɗinka ciki zai kun gani. So yanzu idan na kawo shi haka, so zan zo kuma zan bar gefen, zan zo ko da kanan kawai zan ja shi gashi kamar yadda kuke gani. Zan ja shi position da nake so, na ga daman kashi nan. So amma zan kashi nan gun kamar yadda kuke gani. So kun ga na riga na kawo shi ko. So idan na kashi yanzu next abu da zan yi, in dai ka kashi position da kake so ya tsaya, so don't forget ka zo nan gun gashi kuna ganin wani abu camera sai ka danna. In kuma ka danna ka ga wani abu a ƙasa ya fito, so that means ka yi holding nashi a gun. Kun holding nashi ko rike shi, idan ba haka ba ba zai riƙo ba kuma aikin ka ba zai kyau ba. Amma in dai ka kawo ko sai ka zo ka danna ka holding nashi, in dai ka taka wannan abun ya kawo so ka yi holding. So yanzu idan muka ce za mu play, bari ku ga yacce ne. Alhamdulillah. So yauwa, so kun ga yacce a ƙarshen nan. So yanzu abin da za ka yi preview ga nan ne preview ko nan gun. So ba mu amfani da nan yanzu.
So idan ka da preview sai kai sauri ka cire wannan zoom. Idan ka zo misali idan ka zo preview din ga wani gu zoom at end sai kai cire zoom at end din nan, in ba ka ban ya zo ƙarshe zoomin zai yi ya buɗo ko ba za ka ji daɗi ba, ko sai ka danna ka cire zoom at end din nan. So yanzu in mun preview kun gani, so alhamdulillah. So kun ga mun kawo the family. So sannan za mu yi magana akan timing, saboda most of the times za ku ga irin wannan abubuwan irin na ɗaurin aure ko na abin 30 seconds WhatsApp suke ba da dama ka sa status, in kuma Instagram ne 1 minute, Facebook za ka sa 4 minutes. So amma for data ma irin ta kai ya wuce aikin ka kai wuce 1 minute 30 seconds shine zai. So in ko kula nan ko ga wani time nan a nan, so wannan time shi yake determining a daɗewan da zai ana rubutun. Yanzu misali gashi nan na danna kunga na rubuta family sun. So in na zo nan sai kai timing din sai ka mayar da shi like let's say 0.5 haka 1 point, za mu yi sa 1.5 seconds. So let's play it kuga. Kuka kula kun ga yayi sauri yanzu. Idan kuma za ka iya ƙara ta nan ga wani plus sign nan ga minus sign. So in saurin ne yawa za ka kaga 2 in muka kashi 2.0 bari ku ga mun play. In muka ƙara play kun ga yanzu da 3 seconds yanzu within 2.0 seconds yake rubutun. So kun ga yanzu mun yi rubutun farko kenan. So dama already kai timing din abin da zaka time din da zai daukan ma. Yanzu kun ga a cikin mu sai zamu yi 30 seconds ko 40 seconds. Kun ga yanzu mun ci 2 seconds kenan. Muna da 40 seconds ne muna da 38 seconds left. Idan 30 seconds ne muna 28 seconds left. So zamu yi kokari duk aikin mu kai ya wuce kai ya ma kai 50 seconds within 30 to 40 seconds zamu using gaba ki. So wannan kenan that's for today abin da zamu yi magana akai. So nagode sai ku biyo mu a next class. Mun gode.